dai wata ya karamar tambaya ne muke dauke da ita. Kaje. Wai kare ne ya kashe kansa saboda ya gaji da zaman Najeriya. Bari ku ji ta bakin jama'a me za su ce game da wannan magana. Assalamu alaikum bawan Allah. Allah wata ya tambaya za mu maka. Wai kare ne ya kashe kansa saboda ya gaji da zaman Najeriya. To magana kare ya kashe kansa dan ya gaji da dan Najeriya. To wannan gidan TV ne abinda zan ce a wannan gidan TV ya dai Allah mata albarka amma masu aiki a cikinta ba su da amfani wallahi.